bata ne? Nefa ne? Wallahi. Allah ni ma dan so mu abokina. Sun fice kaki bau saboda ke ba uwa ce. Kila ma kin sha rana kafin ki zo. Idan ba ki da mota a duka. Ayaba. Kunna. Why? Waka it is live. No, ba na so. Ni ba na jin waka ne. Hawa? Allah. Lallai na shaida. Wala ba na jin waka. Cikin motan ka yes. A mota in na sa CD yana yin wata ɗaya ban cire ba. Babau. Nan gashin ai ta yi yawa. No, mai dan uwa. Yaya. Ya dai? Ina ta rufe mun fuska.